Wasu rahotanni sun bayyana kan dalilin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙarin rundunonin soji guda 4. Sabbin rundunonin za su ƙara yawan rundunonin sojin Najeriya daga 8 zuwa 12 tare da ɗaukar sabbin jami'an soja guda 28,000. Fadar Shugaban ƙasa ta musanta cewa faɗaɗa rundunonin na da alaƙa da tsoron juyin mulki, inda ta ba al'umma shawara. An fara magana da zargi game da amincewar Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na faɗaɗa rundunonin sojin Najeriya, wani gagarumin nazarin tsaro da aka gudanar bayan yunƙurin juyin mulkin da ya gaza na iya tasiri kan matakin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na faɗaɗa sojojin Najeriya. Majiyoyi daga manyan jami'an soji sun ce sauye-sauyen an tsara su ne domin ƙarfafa tsarin mulkin dimokuraɗiyya da kuma hana duk wani yunƙurin ƙwace mulki. Faɗaɗawar za ta ƙara yawan rundunonin sojin Najeriya daga 8 zuwa 12 tare da samar da guraben ɗaukar sabbin jami'an soja guda 28,000. Wani babban jami'in leƙen asirin soja ya bayyana cewa nazarin bayanan sirri bayan yunƙurin juyin mulkin watan Satumban shekarar 2025 ya yi tasiri sosai. Ya ce masu tsara tsaro sun fahimci cewa hana sake samun yunƙurin ƙwace mulki ba bisa ƙa'ida ba na buƙatar inganta ƙarfin aikin sojoji. Ya ce ganin irin girman ɓarnar da sojoji suka yi imani cewa yunƙurin juyin mulki zai iya haifarwa idan ya yi nasara abin fahimta ne. Saboda haka gwamnati za ta nemi kawar da duk wata kafa da za ta iya taimakawa wajen sake samun wani yunƙuri na ƙwace mulki ba bisa ƙa'ida ba. Yunƙurin juyin mulki ya samu sojoji. Wani jami'in sojan sama ya ce shugabannin sojoji da dama sun damu matuƙa da yunƙurin juyin mulkin da ya gaza. Ya ce tun daga lokacin suka tsara matakan da za su kawar da yiwuwar sake samun yunƙurin kifar da gwamnati da aka zaɓa ta hanyar dimokuraɗiyya. Sannan ya bayyana cewa faɗaɗa rundunonin soji na daga cikin matakan da ake tunanin ɗauka domin cimma wannan buri. Jami'in ya ƙara da cewa yadda jama'a suka mayar da martani bayan rahotannin yunƙurin juyin mulki ma ya yi tasiri kan lissafin tsaron gwamnati. A cewarsa, hukumomi sun yi imanin cewa martanin jama'a bai nuna cewa akwai gagarumin shirin da 'yan ƙasa suka yi na daƙile canjin gwamnati ba. Wannan ne ya ƙara tabbatarwa gwamnati cewa akwai buƙatar ƙarfafa matakan kariya domin hana duk wani yunƙurin kifar da tsarin mulki. Majiyar ta ce sauye-sauyen da aka samu a hukumomin tsaro, ciki har da shirin ƙara rundunonin soji, ya kamata a duba su cikin wannan babban tsarin. Daga mahangar gwamnati, hanya mafi aminci ita ce tabbatar da cewa wani yunƙuri nan gaba ba zai samu damar shirya kansa ba. Sauye-sauyen na iya inganta ayyukan tsaron cikin gida, sannan su ƙara juriya ga tsarin mulki ta hanyar ƙarfafa tsarin tsaro da sanya shi wahalar lalacewa, a cewar majiyar. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.